Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin mabota YouTube channel namu wato Mahmud Tech TV. A wannan lokaci daidai mun kawo muku wani sabon application ne wanda zaka yi aiki da shi yanda zaka dauki mutum recording na video a tare da ya sani ba. Amma kafin kai ga hakan muna so ka danna mu subscribe, bayan ka danna subscribe sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa mu gode. Da farko zaka shiga Play Store ta wayarka sai ka rubuta iRecorder. Wato sunan application din da zamu yi aiki da shi kenan a yau. Zaka rubuta iRecorder a cikin wato yawwa gashi na a sama fitar mana. Wannan na farko din shine za ku kalle shi. Mutane sama da miliyan 1 sun dauko application, ga kuma application ba wani nauyin kirki ne da shi ba, 2 MB ne. Sai kuma mutane sama da 33k sun yi review na shi. Wannan da kuke gani kaɗan ne daga cikin ayyukan da yake yi. Zai yi ka kunna kyamarar ka, wato kana recording na video ba tare da kowa ya sani ba. Za ka iya fita ma ka shiga game naka ba ka sani ba. Bayan ka gama install na shi sai ka taba open. To wannan da kuke gani za ka danna accept saboda ka bashi daman aiki a kan waya. Yawwa wannan shine fuskan application da kuke gani. Bayan ya bude za ka iya danna wajen alamar kamar recording hakan nan. In ka taba zai kawo ma zaɓuɓɓuka, za ka danna allow ne. Bari mu taba muku ku gani. Wannan shine fuskan application da kuke gani. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan, yanzu mu taba ku ga yanda application yake. Zaka taba sai kai bashi dama, sai ka taba wannan abun nan da ka gani ya kamata ka ce, sai ka kunna shi. Bayan ka kunna sai kai back. To za ka ba shi dama, za ka yi allow sau biyu. Idan kana recording ya rika fitar da murya, ya rika daukan bidiyo. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan mun ba shi dama. To yanzu bari mu sake taba ku gani. Nan take za ku ga gashi nan dai a ƙasa za ku lura 00 ne dukansu. Mun taba za ku ga ya fara, gashi ya fara nan. To yanzu kyamarar wayar mu ta fara kenan. Yanzu a haka za mu iya fita. Bari ku ga, za ka iya shiga game naka, ka buga game naka kuma ba a sani ba kana daukan bidiyo. Zaka iya zuwa wani waje irin ba a so irin a dauki bidiyo haka a wajen, aka iya shiga application kana wani dauken ka ba a sani ba, amma kai kana dauka wayar ka ba a sani ba, kai kawai ka ta buga game naka kai kaman ba daukar recording kake ba. Zaka iya kashe wayar ma gaba ɗaya ma, amma ba kashe ta gaba ɗaya ba. Zaka iya dannawa ya shiga ki ka sake cirewa, amma duk yana recording. Bari mu sake koma ku ga yanda wannan application yake. Yanzu gashi mun fita kuma gashi in kun lura har yanzu gashi nan, har yanzu akan recording yake. Yanzu da za mu yi saving na wannan bidiyon, bari mu gama za mu nuna muku yanda za mu yi saving na bidiyon. Za ku kalle shi, mun gama mun shiga mun yi abin da muke so, mun fita kuma gashi mun sake dawa kuma har yanzu yana. Yanzu bari mu yi saving na bidiyon ku ga, sai ka duba a can madanne za ka ga irin wasu madanne uku, za ka taba za ka shiga gallery. To yanzu ku kamar yadda kuke gani ga nan bidiyon da muka dauka na a wannan lokacin kenan. To ta wannan hanyar ne za ka shiga, za ka yi duk abin da kake so. Za ka dauki koma ina ne kake so, irin wani waje wanda dai ba a so dai haka dai a dau hoto a wajen, ko wani bidiyo haka ba a so da kyamara dai a wajen, wanda za ka iya shiga kai dauka komai da komanka ba tare da kowa ya sani ba. To da duka na ƙarshen bidiyon namu ta zo. Duk wanda bai san channel namu ba, wannan ne shine Mahmud Tech TV. Zaka iya zuwa ka danna mata subscribe kamar yadda kuke gani. Wannan shi tace fuskar tashar tamu. A nan muke cewa da kowa a huta lafiya.